da kake bi kuɗi ma ba ka ganin su kai bari dai mi ta nan guraren kila ma samu wani abu. My brother, you dey find your own, me I dey find my own. If I dey keep on my distance, they Abuja, make I dey Lagos you. Life is no easy, my brother, you dey find your own, me I dey find my own. If I dey keep. Allah wala ina tambayar wani blog ne aka nan saka. Okay, ina jin. Kaga can din can? Can gurin can da nake hangowa. Can din nan can din nan. Yawa, can idan ka shiga nan din nan can. Daidai yawa to can din nan dai. In dai kai konan hagun ka yawa sai ka bi ta gefen dama. In dai baka tafiyan mita 5 ba za ka kai guraren ba. Yawa he ka kai dai guraren can din nan dai. Yawa ta haka ta hannun hagun ka yawa sai ka bi ta dama yawa. Sai ƙara juyo. Yawa can din nan dai. Can din nan dai. To Allah kiyaye hanya. Allah kiyaye hanya. A'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai in sato dala guda a ce ban ganta ba? Ba wa sai muna cikin tafiya mu tsinta kuɗi ai na riga ka ɗauka. Wawan yaro mai tunanin kaji. Ya ga ma tsinta kuɗi a ƙasa ana ɗauka. Ba ɗaukan kuɗi yanzu a zama kaza. Ya kai uwarka ta mutu. Ban ba ta na magi bane ta fita samuwa ta tsinta a ƙasa. Sai rai ya haɗu. Ni dai na gaya masu farin haka. Wallahi na ga ko ya ɗauka. Kuɗi ba wa ha kuɗi a ramin nan baba. Ba samu fa. Ba kai kace ba tsinta kuɗi a ƙasa. Wannan na malamin Islamiyan ku ne. Zan kai mai. Lafiya? Wai lafiya? Ta Allah ba ku ci kuɗi na ba? Kuɗi a wannan yanayin ana da kuɗi na dama. Kuɗi? Yanzu nan maka.